shiga damuwa. Kai mai damuwa. Na shiga damuwa, rashin ganin ki a dangane antina. Yaushe za ki dawo, rashin ki a nahiyar ban so ba. Wani zoge yana ta faman damuna, zuciyata nan sukuni dangina. Yawa na bayyana sirrina, ya zama mai tare hawayen kuncina, ya ciran damuwa. PS Fulani ya labari. Shakuwa ta sanya ban sanyin yi nisa da ke antina. Aisha ta kowa Legas samun irin ki sai an tona. Kin kasanta mai kyawawan halaye na shakka batuna. PS Fulani kin zama jigona mai taron damuwa. Abubakar ina labari. Da ni da Simple Boy aboki muna tare muna taɗi da juna. Dama akwai ajandar algun zakar ni da shi a wannan rana. Cikin Shoprite nan muka tare muke fuskantar juna. Da akwai batu bisa harshe na dan bari in sha ruwa. PS Fulani ya labari. Simple Boy ya fara da zancen ina Aisha bar san kowa. Sai na ɗanyi yaƙi sannan sai na ce da shi tana gida yar baiwa. Sannan ya ce da ni baya ganin ta ko a WhatsApp ko kafar sadarwa. Ashe hakan take a cikin raina ni ma ina cikin damuwa. Abubakar ina labari. Sai ya ɗan waya ya kira Murtala Madugu suka yi gaisawa. Sai ya ce ina Fatima maso ɗaya mai kalar murgewa. Har na buɗe baki zan magana sai da amo yana tasowa. Ashe Fatima maso ɗaya waya ta take ta bugowa. PS Fulani ya labari. Sai na ce abun mamaki a kan ke muke daɗa tattauna. Ta ce da kai da wani ce da ni da Simple Boy har suka yi gaisawa. Ya ce ina za ta daura ta shige ko ta yi ɓacewa. Na kira wayar ta bata shiga ba sai ya ce mani ba damuwa. Abubakar ina labari. Sai na ce aboki ai na tuna da wannan. Fatima Zara lalle yayin tun bata nan. Ta wuce Kaduna yau kwana biyu kenan. Amma ta mutuwa to ka ji dalilin wannan. Sai ya yi dan murmushi ya ce to shi kenan. Sannan muka yi sallama ya bar ni a zaunan na hutawa. PS Fulani ya labari. Yanda muka yi da Adama gashi wasu na tuna hakan kan na tashi